Syek yang kulkaka om itu hai to. Assalamualaikum Syek. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Syek yang kuri yau de yang kuri munyi mun delay kan sebab de isu de chema mu face na. Ama na kan yesu de kum kum yai order isa. Mu yang mufara. Akran shi jema yang kuri yau musamu Syek Ture from Holland. So yang akran shi it is a explain muna lifestyle having Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ya the damn we isu we copy lifestyle shi musena de we ama ya is explain muna abun da isu the damn we isu we am copy lifestyle na so maru kan ka ke muna dua isu shake shake fara ko shake kai kai muna dua shake fara gaba da tun dan kiro sunan wani inda yana cikin tayyin muna addu'a sai mu so mai insha Allah ko gaji mu Allah ya ba mu katar sai kuma kusa ta sai mu addu'a sai mu so mai insha Allah kuma network shi na biyi yanzu yake really sana ga be bane show ya ji abin ga muka ga mai na to ba ba da ma ubangiji mu Allah ya sa mu katari. Amin. Muna farin ciki kwarai da Ubangiji mu Allah ya wasa kwakwalwan bayan Allah insha Allah. Har suka yi tunani cikin watan Rabiul Awwal cikin watan da aka haife babban ma'aikin Annabi babban ma'aikin Allah shine Muhammad Rasulullah. Har Ubangiji mu Allah ya ba su kwakwalwa kamar a cikin wannan wata ya kamata a wasa kwakwalwa بعد تاريخ النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ساكن فيلا نا لندن يا كرام وي متتونا وسفركو كان باتو معجزوزنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما كيا كوكو ميراكل سيدا مجموع الله صلى الله عليه وسلم يي اهالي راي وانسا. To wannan shine zai zama maudu'in yau muna farin ciki kwarai da Sarki TV da waɗanda suka organize mu duka abin da ya bani sha'awa akwai wani sohun abokina ba san ko muna da network problem ba ana jin mu ko eh she muna jin ah to shikenan eh screening na zuwa to yayi abin da bani shawa akwai wani sohon abokina da na bar ganin shi akalla kamar shekara 27 kenan shi na gashi cikin kan program kila bai san kamar ni bane amma ubangiji mu Allah ya saka mai da alkhairi sunan shi na da shi da tare muka tashi tare muka yi wasan kwallo duka ubangiji mu Allah ya kara mu ku duka karama wuri muna gaida sarki da ku duka albarkacin wannan wata mai alfarma ubangiji mu Allah ya biya mana bukatu amin kan batun mu'jizozin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun kan ana cewa mu'jiza kuma topic da naga kaman an shaharar da shi kenan an wasar da shi mu'jiza na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ke cewa mu'jiza cikin larabci abinda ya gaji yadda wani mutum ko ko wani halitta ya kawo irin shi ina ji wani noise daga baya ban san ko kuma ina tafiya daidai ko eh shehu eh na muting shi to kai kare ki kai alhamdulillah abinda ke cewa mu'jiza abinda yake ya gaji yadda kowa yayi irin sa abinda inda mutum in kai ka halitta ne zaka yi kai ya zaka yi irin sa ka kasa shi abinda wannan ake cewa mu'jiza kuku abinda yake tare alhada al'ada abinda mutum a cikin halin mutum ta kanshi ba yanda zai yi face ubangiji mu Allah ya sa mai hannu to irin wa'annan ababe ake cewa mu'jiza wannan kuma khususiyat ne kuku specialties ne wanda ubangiji mu Allah ya keba ma annabawa ne kawai da haka in ubangiji mu Allah yayi mamaki malluma sun dace in ubangiji mu Allah yayi wani abu da yayi ba mutum mamaki to wannan abu sha a ce mai aya
amman annabin Allah yayi wani abu da ke da ban mamaki wannan abu sai malumuna kiran shi mu'jiza amma in bawon Allah kamar a ce sahabi annabi Muhammad ko wani waliyin Allah ko wani bawon Allah rikake yayi abin mamaki wanda wani bai yi to wannan abu shi a ce mai kirama shi a ce yayi kirama amma in a kaddara wani Christian ko wani Jew ko wani atheist ko wanda dai bai yadda da ubangijin mu Allah ba kamar yanda mun ka yadda da ubangijin mu Allah da sakon na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam indai mutum ba ka yadda da wannan ba sai kai abin ban mamaki to wannan abu ana ce mai istidraj bi ma'ana muna da four levels of wonders muna da aya wannan shine ubangijin mu Allah kenan muna da mu'jiza shine da annabawa shine topic mu yau sa'ili na uku muna da kirama shine wanda waliyan ubangiji mu Allah bai Allah ke yi sa'ili muna da wani abu da ake ce masa istidraj istidraj shine wanda wato a kaddar wani pastor ko wani dai mutum dai ko wani mai turu yayi to wannan abu ana ce mai istidraj amma topic mu na yau wanda mu da sarkin faida muka tattauna wanda sarki TV suka ba mu tattauna shine mu'jiza ko ko mamakaiya ko ko miracles ko wonders na Muhammadu Rasulullah na babban ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ji maulana Ibrahim ya sai na fariwa cikin iwa da cin wa ta'addadu ayil mustafa laysa nafi'un fa laysa ushayran la ushri ma fi suhaif yace lissafa kidayawan wato ayoyin koko mu'jizozi na annabi Muhammad yace bai da amfani don abinda muke karanta cikin littafi bai kai ushirin ushirin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka ce ushirin ushiri bi ma'ana one tenth abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka kowanne firin mamakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ku ji mu ko kuwa a ku karanta shi cikin littafi bai kai ma one tenth abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba jiya waɗanda suka follow mu a cikin wurin tafsiri akwai wani firin da muka yi to da shi nake so mu fara wannan muhadara kan mamakai ko kuma mu'jiza na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kade ubangiji mu Allah ya dunkule sifofin shi ya bashi nace sifofin ubangiji mu Allah shine me shine alqur'ani shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban mu'jizan da ubangiji mu Allah ya bashi shine alqur'ani in ka karanta littafin mu'jiza na annabi Muhammad ka sami wato alqur'ani shine babban mu'jiza da ubangiji mu Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma wannan ana duban shi ta wani mahanga amma ina son duba wanga kuma ina son mu duba wannan abu wannan alqur'ani kuma ta wani mahanga wannan fira muka yi a wurin tafsirin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara tallatar da addinin musulunci a lokacin da ubangiji mu Allah ya annabtar da shi lokacin da ya samu shekara 40 cikin suratul muzammil ubangiji mu Allah ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna sanulqi alayka qawlan faqila ke annabi Muhammad sannu zamu jefa ma koko zamu hura ma qawlan wani zance faqila wani zance yake da yake ina da dawi wannan zance shine alqur'ani da ubangiji mu Allah ya aika ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar yanda muka fadi shi alqur'ani da ina cikin lauhul mahfuz sama da hutu daga wurin ne aka dauko alqur'ani aka kawo ta baitul izza a lokacin da manzo Allah ke da shekara 39 da wata 6 daga wurin nan ne mala'ika jibrilu ke debowa ina kawo ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu guda nake son a tuna shi qur'ani in aka dibi qur'ani dama ubangiji mu Allah ya ga mu cikin suratul muzammil yace inna sanulqi alayka qawlan faqila zamu jefa ma wani zance mai nauyi wato terabyte ko ko nauyin qur'ani nauyin qur'ani technical terabyte qur'ani spiritual technical terabyte qur'ani ba nauyin wasa ba babu wani halitta da yayi sai kar akwai wasu ayoyin da kanshi riwaya na nuna wa mala'ika jibril da kanshi mai rika shi shikari akwai nauyi
amma wannan abu ana hurawa a cikin kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya karbi alqur'ani duk da nauyin alqur'ani, kasancewan qur'ani sifofi ne na ubangijin mu Allah. An hura qur'ani a cikin kirjin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adadin shekara 23 mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba suma ba, illa sananin zafin alqur'ani, sananin nauyin alqur'ani. Kamar yanda muka siffata jiya, shi alqur'ani mutum ma kana transfer one message to one computer ko to one server ko to one telephone, inda wannan message na da nauyi kurai, to wannan telephone da ke receive wannan message din kun gan ka taba bayan shi kaga yayi zafi, saboda shine ko one computer room ko server room da kace duka kaga an sa air condition saboda wurin da yake sanyi, saboda terabyte da ke shiga wurin yake shiga yana fita, yana da nauyi, yana barin server yayi zafi, computer yayi zafi. To haka nan zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, terabyte da yake receive from sama daga malaika Jibrilu kuku daga ubangiji mu Allah, wannan zuciya yana yayi karbi, eh yana da nauyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matan shi da Aisha ta ba mu labari, in manzo Allah ya fara receive wa'an zantutuka na alqur'ani, malaika Jibril na hurawa a cikin zuciyar manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun shi yana gobi kaga yana zufa, wato sanani irin zafin koko nauyin abinda manzo Allah ke karba, kamar yanda ubangiji mu Allah ya tabbatar a cikin suratul muzammil, ya ayyuhal muzammil har inda kai inna sallallahu alayka qawlan thaqila, mu za mu jifa ma wani zance mai nauyi. Manzo Allah da receive alqur'ani kaga shi da kanshi yayi shurun abin na buga cikin kundumwan shi kaman kararrawa, kaga zufa na karyo mai. Kuma wannan lokaci ana sanyi daga Makka ko Makka ne ko Madina, daga Madina don wanda ke ba da labari da kanta a aure ta daga Madina, bi ma'ana tarihi daga Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rubuta Qur'ani cikin winter aka ga yana zufa, ba do komai ba, don ubangiji mu Allah da kanshi ya ce bai kamar Qur'ani abu mai nauyi ne, amma duk da nauyin shi manzo Allah shi kadi ne halittar na ubangiji mu Allah da ya isa ya karbi Qur'ani dukkan kakan a cikin zuciyar shi, ba wani halitta da ya isa ne yayi wannan, shi Muhammadu Rasulullahi annabi Isa ya kasa, saboda shi injilan shi da kanshi an kama injila ne ta kaka. Annabi Musa shi da kanshi a taurin shi an kawo mai alluna ne kawai, amma shi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba allu aka kawo mai ba, ta kada aka kawo mai ba, abinda aka kawo mai shine sifofin da na ubangiji mu Allah masu nauyi, kamar yanda ya tabbata cikin ayar alqur'ani, ubangiji mu Allah na saukar mai kuma cikin zuciyar shi, kuma zuciyar yayi ya karbi. Me yasa jiya mun ba da labari Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da shekara 4 mala'iku sun sauka, da suka sauka suka doki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tashi da manzon Allah, suka je suka aje shi kan bisan wani tudu inda kowa bai je. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi suka sage kirjin manzon Allah, suka cire zuciyar manzon Allah, aka sage wannan zuciya, aka cire wani baki cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka wanke zuciyar manzon Allah da ruwan zamzam, kamin a mai da zuciyar cikin kirjin manzon Allah, sai da aka auna wannan zuciya da bayin Allah wanda imani su ya cika turi, aka kawo kamar guda 10, aka auna da zuciyar manzon Allah. Rasulullahi zuciyar shi lokacin da yake da shekara 4 ya fi zuciyar bayin Allah 10, aka kawo 100, aka kara 1000, kai malaika ya ce don Allah bari don wannan zuciya ko da an auna shi da talikai baki daya, zuciyar manzon Allah lokacin da yake da shekara 4 yake da 4 years, to zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kuma zuciya. Ina ga ana bada sai zance da yana fitowa ko Sheikh Muraji, alhamdulillah ina shiga wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuciyar manzon Allah ko bai san zuciyar manzon Allah lokacin da yake da shekara 4, quality zuciyar, sanctity wannan zuciyar, spirituality wannan zuciya ya fi zuciyar kowa, kuma ba wai individually ba, a'a ba wai kamar a compare zuciyar shi da zuciyar annabi Musa ba, kuma zuciyar shi da zuciyar annabi Musa ba, annabawa dukkan su baki daya a tattara su,
dukkan su baki dai a tattara su bayan Allah duka baki dai a tattara su kai mala'iku duka a tattara su dukkan su a auna su da zuciyar manzo Allah lokacin da manzo Allah yake shikara wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi da haka wannan zuciya kuka ga yaya ya karbi wannan zancin na ubangijin mu Allah eh koko sifofin na ubangijin mu Allah koko alqur'anin nan da ke da nauyin da zuciyar ya yaka tara baki duka in a period of 23 days ka mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ka sani ko harafi daya ne ubangijin mu Allah ya hura cikin zuciyarka wannan nabi wallahi inda kai mutum to kai wannan harafi ya halakar da kai amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi duka kaka albarkaci na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to wannan nake so wannan awareness ya fara zuwa wurin mutane don ko ka bincike littafin nan na mu'jizozi da annabi mun ga mu'jiza na annabi na iya karban wannan sakon a cikin zuciyar shi iya kan duk da nauyi to wannan mu'jiza ba cika fadin shi ba to wannan ne yake so create awareness kaman manzo Allah zuciyar shi ya fi kuma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah lokacin da shi yake da shekara 8 jama'a manzo Allah ya fi kowa jama'a manzo Allah ya fi kowa kun tun 4 years kino yaro 4 years kino fi kowa to mu je lokacin da gida shekara 8 Muhammadu Rasulullahi lokacin nan baban manzo Allah ya riga rasulu baban ya riga rasulu tun lokacin da manzo Allah gida shekara yake da wata biyu cikin uwansa ba haife shi ba baban ya rasu ina da shekara 5 6 uwansa ta rasu sai kifala wato duban shi kuma wurin kakan Abdul Muttalib ina da shekara 8 kakan kuma yin rasu sai Abu Talib shine rafanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma shi kuma ya karbi wato kifala na Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam shi ke duba annabi kuma yana so annabi yadda ya an cikin shi me yasa lokacin da aka haifi annabi gaban shi ne irin mamakai yadda ya gani abinda yahudawa suka ga mai tare da wannan yaro shi da kansa ya shi da kanshi ya san wannan yaro a bisu Muhammadu Rasulullahi da haka kuka ga Abu La'ab da kanshi ranan da aka haifi manzo Allah ya yi farin ciki wannan shine sirrin abin da yasa Abu La'ab ya yi farin ciki saboda irin mamakai da irin abin da Yahudawa da Nasarawa ke gaya musu game da wannan yaro da aka haifa shine Annabi Muhammad lokacin da ya samu shekara 8 lokacin da wanda ya zama minister of water wannan lokaci to ina annun Abu Talib kamin yaduki ba wato yayan shi Abbas koko kanin shi Abbas da yake Abbas ya zo aka wani lokaci Abbas na da shi Abu Talib ba wani abu hannun shi haka ya zo ya ba Abbas amma kamin ya ba dan uwan shi Abbas lokacin da shi ke rike da Siqaya wato shi ne minister of water and sewerage ko yadda muke cewa aiwiyar ruwa kuma shi ne ya kamata ya kula da shanin ruwan alazai waɗanda suke fitowa nisa su zo hajji wannan lokaci wannan hajji na jahiliya ba irin hajjin da ubangiji mu Allah ya kawo mana a zamani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba to ruwa ya wuya sai mutanen da suka zo hajji a inda za ka complain wanda za ka complain wurin shi shine minister of water shine Abu Talib aka zo Abu Talib suka zo gayyan su suka zo Abu Talib na bakin kofar gida suka ce to ya Abu Talib gashi kai kuma ni minister of water gashi ana da ba ba ma ruwan da za a yi wanka da shi ana batun ruwan da za a sha kuma shayar da raƙuma ka san shayar da raƙuma kuma yana da amfani kwarai duk da raƙumi za ka koma garinka to in ba ka ba raƙumi ban raƙumi mutu ka san kana da aiki kamar mutu ka travel ka je wani gari sai motar kai ba ta wuri to koko baka da petrol ka hanya ko magana da haka raƙuma ya kamata su sha ruwa sai annan shi da kansu kuma ya kamata su sha ruwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yana shekara 8 yana cikin gida da aka ba Abu Talib labari Abu Talib dama ina da labari ya san da zama amma ya rasa yadda zai amma da mutane suka zo wurin shi ya san gajiya ya kamata take action as a minister of water ya kamata take action amma bai san shi rasa action da zai take amma sai ya tuna akwai yaro da aka haifa wanda ake cewa Muhammadu kuma yaro ne yana karkashin shi kuma ya san dardarajar annabi sai ya tashi ya shiga cikin gida manzo Allah na cikin gida ya shiga cikin gida sai duki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya duki annabi riwaya na nuna wa sai ya fito da shi wa'annan mutanen da
su ka kawo complain wato suna sayi bakin kofar gida. Riwaya ya nuna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito Abu Talib na rike da shi. Da suka fito gaba daya mutanen da kansu da suka duba eh wurin duka ka ce wurin yayi dufu ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kawai ke gani. Wurin duka yayi dufu ne ka ce wata ne faso a cikin dare. Abu Talib bai ce komai ba dama inda gidan shi yake Ka'aba ba wani nisa bane taka wani tudu shi. Sai taka ni taka yana takawa mutane da bin bayan shi. Ina takawa mutane da bin bayan shi masu bin bayan shi su san inda yake ba. Sun san akwai magana amma suna so su ga me zai faru. Aka taka aka taka aka taka ana bin bayan Abu Talib. Ana bin bayan Abu Talib har aka kai bakin inda Ka'aba yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ya doki manzo Allah dama yana rike da manzo Allah sai ya doki bayan shi ya doki bayan shi ya gama da Ka'aba. Da ya doki bayan shi ya gama da Ka'aba sai Abu Talib ya yi tawassuli da albarkacin wannan yaro mai albarka Ubangiji mu Allah ya sauka musu da adari. Ka'aba na jin zafin bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi mai kai kara. Giragizai girgije inda dama suka rufa inda za su daban sun kama hanya akwai inda Ubangiji mu Allah ya tattara su za su su yi adari ba Makka ba Makka ma an ci ba adari amma da su kuma suka ji kara an yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna kunya a ce su suna nan su girgije sun cika da ruwa a ce Annabi an yi tawassuli da shi da albarkaci ai adari su su je wani wuri ai adari wato bai adari kamar kaba take suka yi hutun dukkan su sai suka nemi Ka'aba suka nemi Makka haka suke gudu suna gudu suna gudu suna gudu suna gudu da suka kai kan Makka sai suka yi rauka suka yi zobe aka yi zobe daga Makka wuri ya dufu a radu ya fara sawa wurin Abu Talib da kashi ya gan ka ba a bayan gudu an kai gida da sauri ba dama ana gudu ana gudu ana gudu kowa na neman tantin shi wanda za su tantin su suna neman tantin su Abu Talib shi kuma yana neman gida yana rike da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi su duka suka shi jike shatab dukkan su sun jike shatab rakuma shin da suka sha suka koshi an kwara tuka ne dukka an tattara da ruwa kasa ya ji ruwa da ya ci ruwa da adari har ya kai su kuma ya yi tashi da shuki albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin na Abu Talib da adarin ya zo ya samu level shi ai adari wannan rana in ka duba Makka yace an cika ce kamar damu ne ruwa na ta gudu ne ko ina inda aka jima bai adari ba kuma sama ma in aka duba sama ba wani alamun ma an yi adari amma kar da bayan manzo Allah ya taba da Ka'aba Ka'aba ya kai kara shikenan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka sauka da adari to wurin ne da washi gari Abu Talib ya duba uskan manzo Allah ya duba uskan manzo Allah na shekara 8 shi ne ai waka sanannin da aka sani wanda ake ce wa abyadu يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل تكون رواية أكتش ربيع اليتامى ومن رواية ثمال اليتامى أبو طالب يكلم من زو الله أكتش من زو الله كيني بفرين فاتا أكتش ولن بيتي من زو الله صلى الله عليه وسلم ولن كل من زو الله بل مسؤول أجيشي حرورة ركما أكو أكو واند سكي تيمي أبيضو akwai wanda suke ce mai azharu akwai wanda suke ce mai asmaru asmaru nan da kanshi kolon nan kamar chocolate color to malluma sun bugi wannan kolon na Annabi asmaru duma zo Allah ba chocolate color ba wani riwaya kamar kin wakin ga Abu Talib an ce abyadu wato mai farin fata to malluma sai suka shigar da hadisi guda biyu sai ana fassara shi mai manzo Allah abyadu wato mai farin fata da ya garwaya da ja do shi ne kullun na Annabi Muhammad manzo Allah ba fari ne kat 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 ba kuma ba chocolate kullun ba farin fata shi ya garwaya da ja akwai misali da na saba bayarwa kusan turawa falare ne kat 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 kuma su kuma ba su son kwalansu
ana rana sai su je su shanya kansu wani wuri sai su je su shanya kansu wani wuri ba don komai ba don kullan su ya zama kaman dai shiga brown ba suna so su zama brown ko bakake irin kullan mu bari haka nan kuma matan mu bakake akwai mai da suke shafawa jikin su don su yi fari amma fari su ba suna so su yi fari kaman yanda turawa suka zo fari ba kagan turawa suna so su zama wani chocolate ba irin bakakin mu ba sannan fala bakakin mu kuma suna so su zama fari amma ba irin farin turawa ba akwai inda abin ke gamuwa wato baki ina so wani type of fari fari kuma akwai wani type of chocolate akwai inda ake gamuwa to inda ake gamuwan nan kagan fari yayi nashi kokari te kashe shi bai samu wannan kula haka nan matan mu kuma su shafa mai su shafa mai su shafa sabulu su ba za su samu wannan kula ba amma ko kulan da suke nema kulan da suke nema shi kuma turawan ke nema to wannan kulan shine kulan da namu kodar su sallallahu alaihi wasallam shine malam ke cewa wa abyad wato manzo Allah shine ne farin fatan da ya garwaya da ja Abu Talib ke cewa wannan waka yace yustas khawga babu wai wajhi ana neman shayarwan adari ko ko girgije domin alfarmansa ana neman shayarwan girgije domin alfarmansa tun manzo Allah ke da shekara 8 jama'a ake tawassuli da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi mutum kace kai kuma ina zuwa da Allah bani 1 minute abin ganga okay good mutum kace kai kuma kai kuma ka kai manzo Allah ko kai da manzo Allah daidai ne kamar yanda wasu malluma bance musu jahilai kun gije mu Allah ya gyara zuciyarsu kamar yanda to Allah ban minute telefon na so na dinan ga to idan muka yi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yana muka ce fari shine abiyadu wato bai fari fatan da ya gawaya ja istisal ga mamu wajibi wanda ake neman shayarwa domin alfarmansa tun yana da shekara 8 annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake neman shayarwa da shi don albarkacin shi a dare ya sauka manzo Allah ba wannan waki'a kawai a dare ya sauka ba ruk Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwai ranan da manzo Allah ke zaune da yake zaune shi da jama'a da manzo Allah da kyakkyawa yana shi kai ya cika bal khususan balle yana waje to yana waje yana zaune cikin halakan shi sai ga wasu larba su zo cikin su kuma akwai wani balarabin daji aka ce balarabin daji ba wai kaman mutumin daji bane amma kauyawa waɗanda suke cikin kauye waɗanda suke shuki su suna rayuwa kan shuke su da wato da awaki su mutumin ya zo gaba da sai su farka kashi gaba annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullahi manzo Allah yace lafiya yace manzo Allah ba lafiya manzo Allah yace lafiya yace wallahi ba lafiya to me ya faru yace manzo Allah adare ba mu ba mu na kaza ba mu na kaza ga nyumwa ba shuki ba kaza ba kaza nyumwa ya zo har da waga har dabbobi ma sun kasa bayan gida ai ce ka ci abinci da kai ban gida to ko ban gidan ba su nyumwa ya zo har yara ma ba su ke su ma su su kuka nyumwa ki ne ya rasu a cikin wakin da yake sai waka a cikin wakin da yake to wani baiti shike ba ni shawar shi ce wallahi salana illa ilayka firaruna wa aina firaru nas illa ila rusul yace ya rasulullahi mun ga bamu da inda za mu yi gudu ko kuma kai karan mu sai dai wurin kai ya rasulullahi to shi mutane ma suna da inda za su gudu su je banda wurin manzannai dama ba su gani Allah in akwai inda za su gudu su je sai dai wurin manzannai manzon da muke da shi wannan zamani kuma shine kai ya rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi na duda wa manzo Allah da kashi magana ga ya mai dadi sai manzo Allah ya tashi da ya tashi manzo Allah na ya sa wani habaya manzo Allah yana jan wannan habaya ina jan yana jan ina jan shin je ne wuri sai manzo Allah ya kalli sama
ikira ubangijinmu Allah ya ce Allahumma maskina ya ce ya ubangijinmu Allah kai muna addari ka shayar da mu ya ubangijinmu Allah ka shayar da mu kowa ya duba yadda Allah ne yake din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada hannun shi haka ya ce Allahumma maskina ya ubangijinmu Allah ka shayar da mu girgije da yankan hannun nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hannun da kira addari ina ce mu ubangijinmu Allah muna addari girgije na jin kunya wato annun nan ya sauka shi bai sauka ba da haka hannun na sauka wato adare na bi wato annun nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam girgije na sauka annun manzo Allah na sauka tare da adare ba wai kamar annun ya sauka daga baya sai na kai adare ba to adaren ya ki sam ya zai ga ubangijinmu Allah gobe kiyama wato manzo Allah ya roki adai har hannu shi sauka shi ne sauka ba shi wani shi wani ne saboda shi da annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka abin da kan shi ba manzo Allah da ayyuka manzo Allah dadi ayyuka manzo Allah dadi ayyuka manzo Allah dadi to me yasa na kawo goga second firan wato adari abu babu fira adarin lokacin da yake shi bara takwas abin da yasa na kawo ga fira da manzo Allah adarin ya sauka adarin na sauka ina cikin sauka shi manzo Allah yace lillahi abu talib yace wayyo ina abu talib wato rafa ne shi da yake shi lokacin da yake shi bara takwas yace wayyo ina abu talib don lokacin da abu talib ya bar duniya abu talib ya bar duniya a lokacin da manzo Allah ke da shekara 53 bi ma'ana wannan waqi'a ya faru daga Madina a lokacin da manzo Allah ya bar ya hijira ya koma Madina bayan rasuwar nan Abu Talib to da wannan waqi'a ya sauka sai yana tambayo wayyo Allah ina Abu Talib law kana hayyan qarrat aynahu inda Abu Talib ba da rai yau wallahi da ido shi ya sanya bi ma'ana da yayi farin ciki kwarai shin da kan ku ga abin da ya faru lokacin da nake da shekara 8 ya ga abin kuma na faruwa kuma gaban shi da yayi farin ciki kwarai sai manzo Allah ya juya ya duba sahabbai man allazi yashuduna qawluhu wane ne zai yi wakan da Abu Talib yake a lokacin da nake da shekara 8 aka yi tawassuli da ne aka yi adari lokacin akwai Ali ibn Abi Talib wuri dan Rafa dan Abu Talib kenan sai ya ce mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kamar kana nufin abinda babana yace wa abyadu yustasqal gabawu bi wajhihi simalul yatama ismatu lil arabil sai shi kuma iko to wakan da baban yayi a lokacin da akai adare zamani annabi Muhammad lokacin da manzo Allah ke da shekara 8 abinda yasa na kawo wannan tarihi kina shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ina kira adare shi ne albarkacin shi adare ke sauka shi kuma da in yana son adare ya sauka ya sauka shi ne adare da kanshi na kunya a ce manzo Allah ya yi roƙo ko ku ai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adare bai sauka ba ko zamanin sayyidina Umar an yi tawassuli da dan rafanin annabi Muhammad domin sayyidina Umar ya ce mu sayyidina Abdullahi ibn Abbas kunna natawassalu تتوصل بنبينا محمد رسول الله عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يجب أن كسنجي منا توصل إلى منزو الله صلى الله عليه وسلم كنا نستسكي يجب منا لمن شاير هو لا البركة شيء عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أما قاشي بقى عن النبي محمد دون ذلك أنا كما جني عن النبي لي تبوك مزام يتوصل إلى كي أبنجي مع الله يمنا أدري البركة واتو جني عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس أتاكي أبنجي مع الله يسمى كده حكا منزو الله shi albarkacin shi ana shayar da ana saukar da adari sa'il da albarkacin bunda yayi cini da shi kuma ana saukar da adari Muhammadu Rasulullah jama'a har wa yau muna cewa annabi ya fi kowa wani sahabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunna bada tarihin nan da ake cewa ya ala sahabi ne da ya so annabi kuma ya yarda da annabi ya yarda da annabcin annabi ya yarda da komai annabi ko da ma bai ga wani mu'ujiza sa ba ko da don Allah fiyan kuri kaman networking shaking na ya ina break up so wurin mu gira kadan fiyan kuri
Chairman, Tafuka Gemma, Sheikh, yeah, yeah, cut a bingo in a sheep come back. We are uchi. Come here, maybe I'll connect. Come on. We can buy certain file crash. While login. You know, bisa kaka chire share share login come. No, no, ba share kya uchi. Ko. Eh. Come na bisa. I wanene Amadu Abubakar na. Eh, no. Eh, you know, bisa yeah, still ama be show me kaka chire. So that yeah, re. Na chia ya ishika kuma. Kuna jina. Yeah, share kya izumu na jina. For the past, yeah, okay, network problem. I'm missing. Come on, 2 minutes. Oh, come on, 2 minutes. Okay. I'll be here. Voice now, just talk about 2 minutes. So maybe we're gonna get for the past 2 minutes. Okay, Hadisi na Baba Sahabi and the Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. I'm gonna keep us a yakla. So Habib Annabi Muhammad Maryam namu kafadi ya narke cikin Annabi masoyi Annabi kuma ya ga Annabi ko da mu'jiza ko ba da mu'jiza ba shi ya tabbata Annabi shine Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma wai abinda ya bari ya kare kare wa cikin Annabi ya san lalle Annabi shine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko wani rana da Annabi ya kira shi Annabi yemar Annabi rakiya inda za su Allahu a'lam ko manzo Allah na so ya bashi wani karatu ne Allahu a'lam amma shi da annabi ya kira shi ezuba annabi rakiya wai suna kan hanya za su suna kan hanya da su da suke kan hanya can sai suka ga wata mata tana zaune kan baki hanya gaban ta akwai wani yaro wannan yaro kuma yana da ciwon epilepsy amma ko da yake wannan lokaci ba wai kamar epilepsy bane abinda zan yi kaman ta wannan ciwo da shi kenan amma yana da ciwon da wato aljane sun taba shi wannan tabi kuma kana samu shi wato ka gan ya so sin me shi yayi kaman ya lallanko shi kafafun da kanshi yayi kaman ya zama kaman sa'ilin nan miyauna ya fitowa bakin da shi ka ga majina na siya haka gaskiya yana kawo damuwa kwarai kusan uke uwa kina da diya haka ki gan diyanki haka sai ki duba can nisa kuma sai ki gan wasu yara na wasa ke diyan cikin ki bai samu yana irin wannan wasa to wannan akwai damuwa kwarai to shine da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce da shi da ya'la bin burra shi wannan sahabi ke bada labari wanda suke wuce wanda suka gan wannan mata ga dan ta kuma kusa da ita wallahi da ita ta ga annabi gaba da ta san gaskiya ta kai kara wannan mutum bukata ta yabiya sai ce ya rasulullahi wa rasulullahi ya ce na'am ta kira shi manzo Allah da ma kun san rasulullahi shi kowa ya kira shi yana zuwa nan mace ne namiji ne yaro ne ko kai wane ne talaka mai kudi kowa yana zuwa manzo Allah ya sa matan ta ce rasulullahi ga danka ga abin da ya same shi gaskiya ni uwa ce ina cikin bacin rai ga sauran yara da dukkan suna wasa suna jin dadi ga diyana ga dana aljanai sun taba shi bai yayi komai ya rasulullahi kafa be rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yaro ga majina na sauka ga miyo na sauka har ya so sun duka sun lallanko shi kafafun duka sun lallanko shi ba bai yayi komai wannan yaro ko maganar kirki ma bai yayi uwa da kanta rai ya bata don ga wasu yara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya doki annun shi mai albarka yayi addu'a cikin wannan annu ya tabi wannan yaro aljannan da ke cikin wannan yaro a take kun fa yakun gaba da shi cikin gudu yaro ya so sin da suka lanko miyon da ke zuba han majinan da ke zuba duka shi suka kafa ya so sin shi suka bike kafafun duka shi suka bike wannan yaro ya tashi ya sai ya kace yaro aljannai ba su taba taba shi ba ko kuka ce ciwo epilepsy bai taba taba shi ba ya tashi ya mike kace komai bai taba samun shi ba ya alabul murra ya duba manzo Allah ya duba yaro ya duba manzo Allah ya duba manzo Allah shi da kanshi ya mamaki ya ce shi kai rasul ya ce komai ba sai su fara
da suka kama hanya suna kan hanya suna kan hanya sai ga wata taguwa taguwa wato rakumi na mace tana sai kan hanya wannan taguwa eh dabba ce sai ta kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a lokacin da nake budurwa mai gida na ya sai do wannan taguwa tana hawaye yala bu murra da kanshi na mamaki abin da yake gan wannan rana tana ga mai manzo Allah ina budurwa wannan mai gida na ya sai ina budurwa ba irin aikin da bai mai ba nayi ciki na aifu nayi ciki na aifu nayi ciki na aifu har nazo na sufa yanzu bai bukata na da yake banda karfin daukan kaya banda karfin haifuwa ban yayi mai komai kuma da ga haka yanzu yana niyya na akwai wani bukin da za a yi da yanka ni a ci na mana manzo Allah kana ga yayi wannan taguwa take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace a kira mai abi wannan taguwa aka kira mai da aka kira shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mai bi taguwa kan abinda wannan taguwa wannan dabba take cewa maganar gaskiya ne mai dabbar da kanshi yace eh gaskiya dama ya san Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace wallahi gaskiya yace to na roke ka ka barta har ranar da ubangiji Allah zai karbi ranta yace manzo Allah na yi ma wannan alƙawari wannan taguwa ta ji dadi hawaye da ke zuwa mata gaba da shi kan ya alabul murra ya duba taguwa ya duba manzo Allah ya duba taguwa ya duba manzo Allah yana mamaki suka kama hanya da abu uku sai ga wannan ranka na biyu kenan suka gani na taguwa suna kan hanya suna kan hanya da yake rana yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya kiwa manzo Allah kuma ba irin su mu bane ni da kai muna wani wuri ko muna travel in fusari ya ji mu ko idan muka saya duka ko ku bayan gida ya ji mu ko idan muka saya cococo muna fusari ne manzo Allah ba irin mu bane manzo Allah shine rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raiti da kanshi ba ko kowa na kunya duba sarai ko dabbobi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam kuma kun san Madina kun wannan lokaci desert ne ko yanzu ma desert ne balle wannan lokaci desert ne manzo Allah ya duba ya duba ya duba to ina zai sai yayi fusari ko ko yayi bayan gidan shi wani bai gani shi don shi da sahabi ke tafiya sai manzo Allah ya duba can sai ga wata itaciyar dabino sai duba can nisa kuma sai ga wata itaciyar dabino suna separate suna sasai wurare sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace bai mai ya ala bin burra kaga wannan ga itace guda biyu yace eh to kika ce musu nace su zo ya ala bin burra ya duba manzo Allah ya duba itace ni in je in ce musu su zo manzo Allah yace eh kika ce musu nace ina ga to abinda ya bari ya je saboda mamaki guda biyun da ya gani amma ba ka mai na ganka ya ganka bakili manzo Allah na yin na mai isgili ne ko ko wani wasa dai manzo Allah ke so yi abu mamaki guda biyun da ya gani abinda ya bari da ta sai ya je wuri itaciyar farko sai ce mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kirki wannan itaciya kuma ka ce tun da ubangiji mu Allah ya alceta abinda take jira kenan ta je gama ta je abu ta tumbukar da kanta sai ta fara tafiya tana neman Muhammadu rasulullahi ya alabun murra ira goma ba e je wuri wancan itaciya kuma ya ga mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kirki ita kuma ta yi irin haka da suka zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma irin fira manzo Allah yayi da su Allahu a'lam sai suka yi bukka a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani daki suka sassake ganyukan su ganyen su saboda in kai da kake waje ko da ka kalli ciki baka gan abin da ake yin ciki suka yi kamar bukka kamar daki ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah ya shiga cikin ya biya bukatar shi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya bukatar shi ya kare sa'ilin nan itaciwa da suka bude hanya kankani manzo Allah ya fito da manzo Allah ya fito da kanshi sai suka tashi suka mike abu ba su wuce ba sai da manzo Allah da kanshi ya ba su izini ai ba ce musu su wuce ba ba su sa abin manzo Allah ya bukata da su ba manzo Allah ya kalli itacin farko ya mai haka sai shi kuma sai juya ya kama kan ya kama tafiya ina tafiya har ya kai inda yake farko isa jijiyar shi kasa ya kira rairai har shi da kanshi ya kama kamar yanda wato yake da nan biyu kuma aka mai haka sai shi kuma ya juya ya je inda da ba aka tumbukar
da kanshi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ala bin murra yaduba annabi wannan sahabi sai yaduba itatuwa yaduba annabi yaduba itatuwa bai ce komai ba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah Allah annabi ya fi kowa da suka shiri suna zuwa gida sai suka gabu da matan nan da yaro matan tana jin dadi ga yaro ta shi ma shi cikin sauran yaran suna wasa suna jin dadi sai ya sunan shi matan ta kira manzo Allah ta yi godiya riwaya sun bambanta iri iri sai ya alabun murra wannan sahabi ya duba yaro ka isa ka duba annabi sai annabi ya duba ya alabun murra sai fara kuma sai ya ce ya alabun murra ya ya ala ya ce ya kai ya ala ya kai ya ala ya ce ma min shayin illa wa ya'lamu anni rasulullah yace babu wani abu ma min shay'i babu wani abu babu wani abu illa wa ya'lamu anni rasulullah face wannan abu ya san ni ne Muhammad rasulullah ya san wannan abu face kafurai da aljanna da suka zama fatikai to su ne suke shakkan wato annabci na amma dukkan abinda kaga ubangiji mu Allah ya halici to wannan abu ya sani ne Muhammad Rasulullah koda the cells of our body koda one compound ne ko one atom ne dukkan su sun san Muhammad shine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka bayar wannan tarihi wanda kuma ta bayar Asma'u bintu Umais wannan Asma'u ita ce farkon wanda ta fara koko ita ce wanda ta aure Ja'far ibn Abi Talib wato yayan Sayyidina Ali sa'ilin da aka kashe shi daga gazotun Mu'tah to sai ta aure Sayyidina Abubakar bayan ta yi takaba to bayan rasuwar Sayyidina Abubakar Sayyidina Abubakar ya yi khilafa shekara biyu bayan rasuwar Sayyidina Abubakar sa'ilin kuma ta aure Sayyidina Ali ana ce mata Asma'u bintu Umais tana cikin waɗanda suka ba da tarihi wanda wannan mu'jizar Annabi Muhammad da za fari wannan mu'jiza yana da ban mamaki mutane na shakkar shi ko akwai isra'i shi da mutane ke tsammani ko akwai Ibrahim bin Hussein mutane sun ce mai kamar wai yana cikin wadda wato tashayya'a wato ya zama mutane Shi'a da aka ba kan hadisi to da haka muna da isra'i daban dake nuna ingancin wannan hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutarana su tafiya shi da Sayyidina Ali daga wani kauye da ake cewa da sahaba to da suke wurin nan ne sallar azhar ne kai tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke wannan sallah bayan sun yi sallar sun kare bayan sun yi sallar azhar sun kare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike Sayyidina Ali da ya aike Sayyidina Ali to kamin Sayyidina Ali ya komo ayyala asar manzo Allah ya ayyala asar ina zaune to Sayyidina Ali ya dawo abinda zai fadi manzo Allah ya fadi manzo Allah to ina zaune kamin ya tashi ya ce yi da asar to manzo Allah dama gajiya na tare da shi sai ya kunta kan cinyan Sayyidina Ali ya kunta kan cinyan Sayyidina Ali to Sayyidina Ali kuma yana kunya ya ce ta da manzo Allah ya ce mai kan yi da asar don manzo Allah na bacci ko manzo Allah na dadin bacci Sayyidina Ali na wuri ina manzo Allah na kwanci kan cinyan Sayyidina Ali ina kwanci kan cinyan Sayyidina Ali kaga mu da kai lokacin dan wato tauhidi mu zai fara da mutar manzo Allah bai kafa a sallah ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kada ne aka bashi hanya in mutu kana ji sallah kaji manzo Allah na kiran ka to kana stop sallar ne kaji wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kin kana sallah manzo Allah ya kira ka ba ka ji sallar ka ba amma in kana sallar ne Ahmadu Ahmed Ture na kira ka in ka ciye ka ji da wallahi sallar ka ya ba ya kamata ka continue sallar ka amma manzo Allah shi in kana sallah ya kira ka ba ka ji ka zo ba to sallar ka to da kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi karfin sallar da kake to Sayyidina Ali shi ya riga ya fahimci wannan da haka manzo Allah dake kan cinyan shi shi bai damu manzo Allah na kan cinyan to da manzo Allah kuma zai falka lokacin nan sauran kadan rana ta fadi bi ma'ana sallar maghrib zai fita kuma sallar maghrib zai shiga wato da asar ya fita Sayyidina Ali bai samu yayi da asar
manzo Allah na falkawa malluma na nuna wa sauran kusan a ce nufashi daya wato rana na faruwa ina tambayar sayyidina Ali ya Ali ya kai sayyidina Ali kai sallah a sallaita al-asr shin kai sallah al-asr yace a bai sallah al-asr ba yace a manzo Allah ya ji bai ga kamar rana zai faru subhanallah amma ya saki manzo Allah hankali ya tashi don sayyidina Ali wanda ke auren Nana Fatima a ce lokacin sallah kai rana zai faru sai Ali da asr ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada kai sawa ya kira ubangiji mu Allah ina kira ubangiji mu Allah rana zata fadi da zata fadi ta kalli zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ganka mamba inda manzo Allah ke bukatar ta kenan ba inda manzo Allah ke bukatar ta manzo Allah na bukatar ta wurin la'asar saboda sayyidina Ali ya samu la'asar amma kowa ya tuna a cikin suratu yasin ubangiji mu Allah da cewa washamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz alim zalika taqdirul aziz alim wal qamar qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun al qadim washamsu tajri laha an tudrik al qamar wa al layl sabiqun nahar kullu ubangiji mu Allah na cewa ita ranan da kake ganin canga akwai tafiya da take akwai matabbacin da shi ubangiji mu Allah ya ace mata kowace rana tana surmiyewa a cikin wannan matabbaci ko tana tsaduwa ko tana goyewa a cikin wannan matabbaci to shi rana ko ita rana ta san wannan da haka rana ba ta da hanya ta yi wani juyawa domin ta juya la Allah wannan orbitin da take tafiya tare da wata kuma ta juya ta yi karo da wata da haka akwai hanyar da ubangiji mu Allah ya ajita amma gashi abinda inda manzo Allah ke bukata ta inda za ta yi to ta yi karo da wannan aya da yake akwai inda ubangiji mu Allah ya ajita a cikin suratul yasin to wanci ya kamata ta yi inda ubangiji mu Allah ya ajita ko ta yi abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke so wanda yake ita da sayyidina Ali sun fi mu fahimta alqur'ani ita da sayyidina Ali sun fi mu fahimta da ubangiji mu Allah ke ce mu cikin suratu ali imran yace in kuntum tuhibuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum in kun kasance kuna son ubangiji mu Allah kun kasance kuna son ubangiji mu Allah fattabi'uni takubi umurni da muhammadu rasulullah da ta tabbata tana son ubangijin mu Allah amma za ta bi umurnin ubangijin mu Allah umurnin na Muhammadu Rasulullahi don bin umurnin shine son da shi zaka samu son na ubangijin mu Allah to akan wannan ne rana gaba da shi ta juya tana juyawa ba ta shirin ya kai tai wani gudu kamar yadda ka san ka sake bakafar ku ka san akwai yanda kibiyar nan ke wani gutuwa to haka rana ta halba kanta tana guduwa tana duban kirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai inda ta kai la'asar ta tabbatar kamar nan manzo Allah ke bukatar ta wurin ta saya shin da sayyidina Ali ya tashi yayi sallan shi ya kare sa'ilin nan ta kiyaye ta nuna ta nuna wuri faduwa ta faduwa albarkacin Muhammadu Rasulullahi shine sallallahu alaihi wasallam فإن الشمس في توعه جرت وقد أقبلت نحو الغروب فأدبرت ولو طلبت تكويرا منها تكورت ذكاء أطاءت أمره فتقحقرت عن الغرب نحو الشرق كالسحب ينفث ece atrihu ece yana ga ku mutane wace ku bi kwato ku bi Muhammadu Rasulullah fa inna ash-shamsa domin ranan da kake ganin daga kan duba girman rana ba wai kamar girman Ghana ko girman America ko girman rana ya fi duniya duka kanta da haskinta da zafinta da komai ece a cikin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana ta juya ta gudu وقد اقبلت نحو الغروب فادبرت لوكاتين دا تا كايتا سرمي لوكاتين دا تا كوسا تا فادي تا جويا دون بي محمد رسول الله to shine mallan ke cewa walau talaba takbira minha takawwarat a wannan lokaci inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bukaci rana ta dade ta nade kanta kamar yanda wato ake rawani
ko kuwa hasken ranan atake ta shafe wato abu biyu kenan inda manzo Allah ya bukaci rana hasken ta shafe sa'ilin na mutar na da kanta kamar yanda ake na da rawani ce ta kabbarat wallahi da rana ta yi wannan tare da cewa rana ba za ta yi wannan abu ba face kiyama ta kai alkawarin da ubangiji mu Allah yi da take domin Allah na ga wannan cikin suratul takwir idza shamsu kubirat rana kiyama ubangiji mu Allah zai shafe askin rana kuma annabi ta kamar yanda ake dadi wato rawani duk da wannan malam ke cewa inda lokacin da kiyama bai kai ba kiyama bai kai ba amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bukace ta wato askin ta shafe sa'ilin nan kuma ta gani kamar rawani wallahi da ta nadi albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shek majid aminci na muka samu ga anya duba mu muka 1 hour yanzu muka nawa da mu almost an hour and the almost an hour ne ba cika sunna wa ko ko na muhadara fi da da shi mu wrap up na send my message just to alert you ban sanar ko ka gani oh wallahi ban message din ma ba amma da na gani ma da abin ga don ban cika da tsakanin minti 40 zuwa awa daya ne mafi yawa da yake an kai mutum da kai in yi fi awa daya ka ga ya fara gajiya kai lose concentration haka da haka akwai sirra ku da yawa insha Allah ki da ranar ku sake addu'a kuma mun ba ku firan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji mu wannan shine kadan cikin mu'jizozin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ka duba mu'jizozin da ka san a normal person dai baka kai domin rana kenan yayi gudu saboda manzo Allah kai ko na ce gana kawai yake saboda kai ka san baka yi eh haka ne wai shi ke nuna wa Annabi shi da Muhammad Rasulullah Sheikh, ata gace dai muna godiya sosai don lecture yayi dadi ne shi yasa muka kasa stop ka kamar time ya je ba so na fata maybe mutane na da few questions maybe one or two questions ya so she mu wrap up for the day insha Allah mu reorganize mu samu shake on abunga another time kuma so mun kai question and answer session in case wani na da question an yayi tambaya abunga when the boss we used to zoom muna da abunga in ka je kan sunan ka kaga abun ga hannu maybe you just draw my attention kamar kana da question ako kuma inde wanda ke so ya tambaya kuma yaya unmute kan shi yayi tambaya because there are no hands shown tunda mun ji shiru to ka san kila ba wasu tambayoyi ke ba questions so sheik inde aka on behalf of kamin aje magana kamin mu waje abin magana ya shine shi na ga wani dan uwa farko ka engineer kamar ya drop nada ban san ko nada eh na kuka abin ku gaida shi korai ga mu da shi muka tashi amma ban taba ya gane ba eh sai ba mu on muting shi ya mun sa shi mute abin sai bai magana na kenan oh yo yana nan sai da on muting shi ya so su yi gaisuwa ya cire sinena da assalamu alaikum ya wa alaikum salam to sheik na gaisuwa sa video ku ga juna ko ina ga to she da sheik na observe all the participants in then kin farko ya ga shi ban san wayanda suke kai ba gaskiya amma farko na ga wannan shi daga Houston to ruwan da shi gaskiya mun kai kamar shekara 27 zuwa 30 okay ya assalamu alaikum sheik wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh malam nada ya wurin ku alhamdulillah
Nada ban tama ka tuna da mu muku wallahi no eh kuma ne ka fari ya dade eh ay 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 na mi ka offline insha Allah sai mu wabi ganga tare ba ga tare da muka tashi duka tare muka okay lokaci ana buga ball Oxford duka da su Hey, that's good. Long time, get a lie. Oh, Sheikh, wallahi muna godiya on behalf of Zumunta Association, all the listeners. Chama ka mi kenka Assalamu alaikum ya Sheikh. Wa alaikum assalam. Nace muna godiya on behalf of Zumunta Association and all our listeners across the world. Domin muna transmit live on Abunga Circuit TV. Mm-hmm. So it's gone live on YouTube as well. So na mu dey ni godiya so say domin lecture ya dadi mun ka sama stop ka when we hit the hour mark but inshallah mun arrange kuma mu inviting ka for another session because we're reaching out to all Abunga scholars from our own background to speak to us in our own language just a form of remembrance at tuna said the mu dey as to how that we emulate Abunga Rayuan and the Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam because Rayuan Munanga, we come across different challenges, different cultures, different religions across the world, but we try to stay on within our lane in terms of our religious perspective. So inshallah, we are really happy, Munada, people like you, very close to us and then always ready and available to help us in this process. So to never some questions, but then I invite Malin, just a wrap up. She, I want to do a shemu close, inshallah. To one is my legit of son. Amen. When I'm in the Akai, one is my last time, I'm going to go to Kiam. Amen. When the book of Assassa, when the Abu Na Karata the Mutani, Shining under your hammer, so the long and your son in the Sunday. Abin da kuke so wanda Allah ya ingije shi abin da kuke kana ubangiji mu Allah ya tabbatar ubangiji mu Allah ya tabbatar da zumunci kamar yanda kuma sunan ku zubuta mu kuma yan Holland kuma su ma sun hausu sai na ga Malam Muhammad na ga su Malam yan uwaye kwarai yan Holland kuma su ma sun hau to ubangiji mu Allah ya kawo alhamdulillah amin ajina umayitina okabirina osogirina ozakirina wasana okabina rabbina wa hadina wa hadina wa ta'ina wa ashina rabbana amin lam taghfir lana wa tarhamna lakunna min al-khasirin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab shukran Sheikh, just one last announcement. Sarkin file mu Allah ya mai haifuwa ya samu da namiji cikin weekend ga so cikin watan Rabiu awal. Ahmed Tijani. Eh gabade. Suna ne sa. Ai amini gata. Eh to. Ai amini gata. Dai korai wallahi ya. Allah bar mutari. Allah bar mutari. Amin. Mun gode sosai insha Allah. Insha Allah muka zo buri cikin insha Allah. Ka da wannan gaga yayi. Irin kun ya fasha bude ke tace makin su ya gudu. Sarki mute Malam Ahmed Yankuri.
to sheik sheik ya uche ko aina na to jele jiga kama sheik ya suka aina ina ina wuri ah wuri yo ke da suka to to shele assalamu alaikum sheik mun gode assalam abin wurin suka ne na bani biya to shele mu mun ye mu Salam alaikum jama'a Sheikh Yasuka senior mute kanka yankuri shame announcement Salam alaikum yankuri jama'a just a quick announcement next week inshallah Muda Mala Amin from I think Belgium topic to be announced alongside the flyer so inshallah Allah kare da lafiya next Sunday mo samu the next abunga lecture so we intend to do it every week every Sunday inshallah mu tagaye invite scholars across the world to help us in this process so we've come to the end of today's session inshallah we reconvene next week to for another session thank you very much everyone so mu end session na you do muna mu unless Sarki Cinema G didn't there akwe any further announcement in Gio Kuma just to announce to the general public on Abunga Zumunta Bereavement Fund is relaunched. So Moon send invite Abunga forms and then to various Abunga members across the community just for applications to be completed and then payments done as well. So inshallah, people just watch out. We'll be sending out the electronic documents to each and every member. So, salam alaikum. So, we come to the end of today's session. So, muna salama. Inshallah, next week I will log in. Salam alaikum.